uwa ahalillahi wanda aka haɗu cikin hanyar Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ko da yaushe muna ta godiya ga Allah da ya haɗa mu haɗuwa ta dan Allah. Muke tafiya a cikin ibadar Allah dan Allah. Muke kuma soyayya dan Allah, muke zarta juna dan Allah, muke kowane aiki namu dan Allah. To abin da zan tofa kaɗan a nan shine kira ga 'yan uwa da cewa mu sake ƙara zage dantse akan tafiyar da muke yi cikin wannan hanya ta addinin musulunci tare da ɗariƙar Tijjaniyya da faida ta Tijjaniyya. Alhamdulillahi babu hanya mai kaiwa kusa da Allah kamar wannan, saboda ba abin da wannan hanya ta ƙunsa sai istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah. Wannan ita ce abin da hanyar mu ta ƙunsa, kamar yadda Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu yake faɗa, yake cewa fa in qulta hal zal wurdu na haja Muhammadin aqulu na'am wurdi li da safa'i famal wurdu illa zikru lillahi wahdahu tusalli al mukhtari khayra wara'i fama fihi zikru shaykhi aw zikru ghairihi fa wurdi li da'il abdi aina dawa'i roi da kuma la tunkiru an jahalatin li bagayin wa udwanin wa aini jafai. Abinda shehu yake faɗa a nan cewa in ka tambaye ni ka ce wannan wurdi na Tijjaniyya hanyar annabi Muhammadu ne kuwa, san ce haka ne, hanyar annabi Muhammadu ce, saboda wannan wurdi ana yin sa ne saboda samun tsarkin zuciya, babu komai a cikinsa sai zikirin Allah, sai salatin annabi, sai istighfari, babu ambaton shehi a ciki, babu ambaton waninsa. Saboda haka wannan wurdi ana yin sa don samun tsarkaka da samun neman yardar Allah da neman kusaci da Allah, sai da kuma neman sanin Allah. Don haka ake ba don komai ake ba, sha'ani ne na duniya ba. Saboda haka shehu ce to ka yi a hankali, kada ka yi inkari, kada ku yi a hankali ma, kar ku inkari akan jahilci abin da ba ku sani ba, da shishigi da son zuciya. Saboda wannan abu ne ake don Allah ba don kowa ba sha'anin duniya ba ne. To wannan shine babban makasudi, abin da muka sa a gaba shi muke yi. Kuma duk ibada ta musulunci da idan Allah za a yi ta, to ana so a yi ta da ikhlasi, kar ka kalli kowa, ka dubi Allah. Duk abin da za ka yi shi dan Allah tare da ikhlasi, shine abin da aka umarce mu, shine kuma umarnin Allah, shine umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka shehu ne kuma abin da suke umarni a kansa kenan. Saboda haka abin da muka sa a gaba kenan. Kuma dama kamar yadda aka sani musulunci ina da wato ajujuwa manya guda uku, shine Islam da Iman da Ihsan. Wannan aji na musulunci a bayyane yake, aji na imani a bayyane yake, aji na ihsani a bayyane yake, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a hadisi na mashahuri na sayyidina Umar radiyallahu anhu. Haka bayyananne ne, saboda haka ta nan ne ake samun bambancin wannan aji da wancan. Idan kana aji na musulunci, to wannan aji ne na farko wanda ya kunshi ayyuka na gaba, ayyuka na gaba na ibada don Allah da kuma mu'amala da bayan Allah don Allah. In kai gaba aji na imani, wato gyaran zuciya ne, gyaran zuciya ne, wanda kuma in dai kai za ka ibada baka gyara zuciyan nan ba, ibadan nan taka ko da a zahiri karɓaɓɓiya ce, to amma kuma an rasa sharaɗi a cikinta, shine ikhlasi ɗin da ake nema. Sai zuciya ta gyaru, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa
cewa inna fil jasadi murgatan idza salaha salaha jasadu kulluhu wa idza fasada fasada jasadu kulluhu ala wa hiya alqalb. Akwai a cikin jiki akwai wata tsoka ta gyaru jiki ya gyaru gaba ɗaya, in ta ɓaci jiki ya ɓaci. Ita ce zuciya, ita ce babban makasudin, nan ne makasudin Allah, nan ne mahallin nazaratul lahi. Nan Allah yake duba, ba ruwan Allah da zahirinka da ayyukanka. Mai zuciya take yi ta nufi Allah da wannan aikin, shi Allah yake nema. Shi ne kuma abin da Allah ya bayyana a wata ayat da Qur'ani a kisa sai a kisa Annabi Ibrahim alayhi salam yake ce Allah yake ce wala Annabi Ibrahim a wannan kisa yake faɗa wala takhuzni yawma yub'asun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salimin. Yake roƙon Allah kada ka kunyata ni ranar da ake tashin bayi, ranar da dukiya da ‘ya'ya ba sa amfani sai wanda ya zo wa Allah da kalbin salimi. Kalbin salimi, zuciya kubutacciya da babu komai a ciki sai Allah. An gyare ta, an kawar da riya daga ciki, an saka ikhlasi, an kawar da shakka daga ciki, an saka yaƙini, an kawar da gaba daga ciki, an saka nasiha, an kawar da girman kai daga ciki, an saka tawazu'u, an kawar da san duniya daga ciki da burinta, an saka gudun duniya, shine zuhudu, wanda wannan ne muhimmin aikin da ake nema. Hadisai da ayoyi da yawa wanda suka nuni akan wannan, wanda ma dai dole ma dai wannan shine kuma sufancin, dole sai mutum ya biyo ta wannan hanyar in yana so aikinsa ya zama gyararre karɓaɓɓe, kuma da sharaɗai da yawa da kuma adabu da yawa wanda suka kewaye wannan aikin, wanda ilimi ne mai fanni guda sai mutum ya karanta shi zai san shi, wanda duk ɗariƙar nan ta Tijjaniyya ta kwaso waɗannan da sharaɗan da adabu da komai, ibada tare da su ake yi. Don babban makasudin da Shehu Tijjani ɗora mu aka yi cewar in kana bauta Allah ka dinga yi tare da ladabi ga Allah da ladabi ga bayan Allah, kuma manufarka Allah, ba ka neman komai, ba ka da wata manufa sai Allah, ba ruwanka da aikin wani ko mai kyau ike ko mara kyau, naka ka sani kanka kake gyarawa. To in ya so in sai ka bar sai ka gyaru to sannan kuma sai ka jawo na kusa da kai ka ɗoro shi ka gyara shi, ka kuma jawo na kusa da kai ka gyara shi, da haka duk al'umma ta gyaru. To wannan a takaice shi ne firamare abu na wannan ɗariƙa ta wanda Allah ya saka da alkai, Allah ya saka da alkai. Muna godiya gaba ɗaya dukkan yan uwa. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya. Kuma kafin shi ya mana addu'a muna neman wannan kira shi zai yi gare mu, musamman wannan ƙungiya. Ko da a takaice ne kafin a addu'a kiran da zai mana tun daga gaba ɗayan mu matasa ne mu. Gaskiya ne. Babban kira da zan yi da mu muka samu kanku, muka samu kanmu muna kamar ku, abinda aka yi mana shi zan faɗa muku. Abinda aka ta jama aka ce kada mu samu rarraba, koyaushe muna tare, kuma mu zama mai shi ne da tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kada mu samu rarraba. Kuma soyayya nan ta dan Allah, kar mu manta da ita. Ko da an samu wani abu ya gifta na sharin zuciya, to amma an san dama, an san da shi, an san zai zo, to da ya zo a kau da shi kawai, dama an san shi, kar a zaunar da shi, a tafi tare, komai dan Allah. In so samu ne kan ka biya bukatar kanka, ka fara biyan ta yan uwa. Shine makasudin, ka fara biyan bukatar yan uwa kan ka biya taka.
duk ko me za a yi hidima ko karkare ne hidima ga 'yan uwa, kar ka yanke, kar ka gaji, kar ka yanke hidima ga 'yan uwa gwargwadon matsayinka, gwargwadon yadda kake. Idan hidima ka abin da kake da shi na kana da abin hannu na aljihu da za ka yi hidima da shi, to alhamdulillah. In ba ka da shi, to ko da a aikace aiki na aikin gaba kai wa ɗan uwa hidima da wannan, to daga nan za ka fara, daga hidimar ‘yan uwa sai hidima kuma da tafi ta shehunai, hidima ga shehunai. Ba karashin su ma kamar yadda kuka gaba bambanci tsakanin ku, kar ku bambanta shehu wani da shehu wani. Wannan haɗari ne mai girman gaske. Shehu Tijjani ya yi kira ya ji a kunne kan wannan. Kar a bambanta shehi da shehi, dukkan su wakilan Shehu Tijjani. Na haka daga hidimar ‘yan uwa muridai da ake tare abokan tafiya, to sai hidima da tafi wannan hidimar shehunai. To kuma bayan wannan sai hidima ga babban halifa Maulana sahibul wakati Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ko bayanan a zahiri yana nan hakikatan. To sannan kuma a daga hidima dai a girmama ta zuwa ga Shehu Tijjani, daga hidima a girmama ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da ahlul baiti. Na fata daga ƙasa ne sannan ne sama, saboda ƙasan ita ta fi kusa, ake ganin kamar ba komai ba ce ana tare da ƙasan. A'a, in baka gina ƙasan ba, saman ma ba ruwanta da kai wallahi. In baka gina ƙasan ba wallahi ba ruwan saman da kai, saboda an ya faɗa ya kuma faɗa duk wanda ya shigo Tijjaniya a yau ya karɓi Tijjaniya, wallahi ya zama ɗana Shehu Tijjani, ya zama sahabina, ya zama almajirina. Shi kuma zalla salama ya lamunce mun, ya ce a sahabuka a sahabi, wa talamizuka talamizi, wa fuqara uka fuqara. Don haka Shehu Tijjani sai yi gargaɗi mai girma da sai yake cewa to wallahi muna da wata martaba a gurin Allah, ta kai ƙololuwa, ta kai haddin ma ba za a iya bayyana ta a fili ba, kuma falala ce, lamuni ne, ramana ce ta manzon Allah, ta wuce hankali. Imanin ma ba ƙaramin imani ne zai hango wannan gurin ba. Ya ce da zan bayyano ta ma fito da ita, ya ce wallahi mu abu nan arifai da siddiƙai wallahi sai su kafirta ni ma, saboda girman falalar ya wuce hankali. Ce to ina daga ɗan gefe na wannan falala, cewa ban yadda ba kada ɗaya a cikin ku ya wulaƙantar da ɗaya. Martaba ce mai girma a wannan tsakanin, kada ɗaya wulaƙantar da ɗaya, ko ta hanyar gaba ko faɗa na zahiri ko gaba ta zuci, ko inkari ma, kada a yi min haka. Yace idan aka yi haka abin ina suka na, ni nake ji. Yace kuma wallahi idan na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya ji. Yace kuma mutum bai daina ba wallahi za a kore shi daga kusaci, za a kwace abin da aka bashi. To wannan shine babban hadari, za a rike a kiyaye. Allah ya saka da alkai, Allah ya saka da alkai, Allah ya kaga lafiya, sai a mana addu'a.